sa'annan bayan Allah yau muna cikin watan Shawwal, yana cikin nawa kenan 22 watan zai wuce, wata mai alfarma, wata mai daraja, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk bawan Allah wanda yake wannan watan kayan Ramadan lafiya lau, imma 30 ko kuwa 29 ka biye a wannan watan kai azumi ɗaya guda 6 kawai, manzo Allah ya ce Allah ya yi alkawari zai baka ladan wanda ya azumi shekara guda. Don Allah bawan Allah, don Allah, don Allah ne fi wannan, ne fi wannan. Kana son shi kamun sai an mutu an ga kiyama ya laita ne kai tona abadan. Dama Allah ya baka azumi guda 6 aljanna Allah bai kuma ne shi ba, Allah na su ba mu ne amma shi mu bi hanya aljanna. An gane ko Allah bai kuma da aljanna namu ne Allah yi ba wani bawon Allah da duniya ji annabi Muhammad shi Allah ya gina mai gida a cikin wuta, gidan aljanna. Kai da ka sabi Allah ya ce inna harinahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Shi saban Allah ya baka lafiya. Je jibon Allah nan ina wani masallaci ya mutu wuri wani ne an jima ni ne ko kai ne su wane ne me ka tara ke sautin dashi sauran kwana 7 ko 6 bawon Allah don Allah yi kokari, don Allah yi kokari, don Allah yi wannan azumi ba don ni ba, don Allah. Don me yasa yanda muka har duniya tare mu haju aljanna tare, Allah ba mu aljanna, Allah ba mu aljanna. Muna roƙon Allah duk wanda suka yi wannan azumi Allah ya karba musu, Allah ya samu dace bada. Wanda bai ba ko muna roƙon Allah ba shi jamani, Allah ba shi jamani. Malam akwai tambaya.